Sallah ba zubar kwalla alhamdulillahi mun gode da Allah ya kai mu rassalla. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina mutane kowa da kowa fata alkhairi a matsayina na Hamza Lawal Atana. Ina yi wa dukkanin kowa fatan alkhairi da dangin Lawal Atana. Shi mahaifinmu Allah ya kai shi gafarta mishi, sa ya huta da duk kuma wanda suka riga mu gidan gaskiya. Sannan kuma mu kuma idan ta zo Allah ka sa mu cika da imani, muna wa kowa fatan alkhairi kuma Allah ka sa ya sallah lafiya. Allah kuma ka ba mu sa'a ƙarfa mu asiri ka sa mu cika duniya lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallah ba zubar kwalla alhamdulillahi mun gode da Allah ya kai mu rassalla.